kalamu wahid. Assalamu alaikum masoyana na faɗin duniya baki daya, na jihar Kano, na jihar Jigawa, na jihar Kaduna, na jihar Katsina, na jihar Jos, na jihar babban birnin tarayya Abuja, na Lagos, na Akwa Ibom, na Enugu, na Tafa. Duk ina yi muku fatan alkhairi. Ina sanar muku da cewa ranar 2 ga watan Nuwamba za a fara sakin shahararren fim din nan, garnakeken fim din nan, tabbataccen fim din nan mai suna Fafutuka. Kun san a ina za ku dinga samun sa? Akan YouTube channel mai suna Duniyar Dan Auta TV. Da kana wayarka ka shiga YouTube sai ka rubuta Duniyar Dan Auta TV, sai ka danna manema direct zai kai ka kan channel din. Kar ka manta an kaje kan channel din da danna subscribe, da yin liking, da yin comment, da yin sharing in ta samu. Idan dan YouTube ne kai kuma ka hada mana har da community. Watan Dan Auta ya shirya kawo muku fim din nan mai suna Fafutuka. Yana da dogon zango fim din, yanzu haka akwai na wata 6 a ƙasa. Kaga kuwa mai kallo ya shirya kalla. Na gode masoyana, na ku har kullum dan liman dan comedy amanar Dan Auta. Na gode.